zaman kuna lokaci kamar an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Yangurun fada suke iba zaman kuna lokaci kamerun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Gwani wahidun Allah kai zani sawa gaba. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Ikai iya min da kanka ka yaye min duhun har gaba. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Yau da waka na zo Allah ta gurin kasa ne gaba. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ikai ka ban lokaci wannan damar ka ce shafe kuka na. Salati gun wanzan mu al-Mustafa. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Ali ka hada da sahabbai gun suna karfafa. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Yau da wakan matasan iba zaman da kunan rufa. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ni ina san ku ni Ahmad Bazawan bana kyale kowa ba. Haske fada ba a yi tamkarsa ba. Yan gurin fada haske iba zaman kuna lokaci. Kukuna lokaci na rantse babu na shakka ba. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Ika ji gayu matasan iba zaman bana ke ku ba. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ko a birnin Duwala muna ji can kuna lokaci can mu. To kai adami ne mu muna yi da kai. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Abubakar shi Sadiq turmi na duka ina ji da kai. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Ikai nuwa ne da shan Allah ni ma ina ji da kai. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Abubakar sannan gora mata shi Sadiq kun ji suna nai. Aisha ku kara tuni Abbas kusan boyi ne. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Kusan ta kashiwar anan yake shi Abbas kusan namu ne. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Miji na Aisha da gaske kake kun san fa angwanta ne. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Gaisuwa gunka Abbas boyi kware bana manta suna ba. Haya ɗana Alhaji Ahmadu akwai hankali. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Mai ado ne da kyan fuska zance ku bar ku fali. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Ita na tege kana da mutunci ne na ce adali. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Ya haya ɗana Alhaji Ahmadu kware kun ji suna nai. Mustapha shi Muhammad duk mai kinsa bana da shi. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Sannu angon Jamila mai kyawun ido da su shi. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu ne. Shi fa al-Mustapha ɗan gayu ne muna nan da shi. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Kun ji al-Mustapha ango na Jamila iba zaman kun ji. Kun ji Ibrahim shi ma akwai ladabi. Yan gurin fada sai iba zaman kuna lokaci. Sannu ango na Fatima to ku fito mu ce ɗai da bi. Mun ji daɗi matasan iba zaman gurin namu
ladabi. Mun ji daɗi ƙasar Kamarun addu'a na ku ne gaba. Yammatawa kusan Ibrahim Leruwa shi akwai wanka. Yan gurin fada sai yi baza wani kuna lokaci. Kamarun an faɗa addu'a na kuna cikin zamani lallai. Zani samun roƙin Razak shi ma yana lokaci. Yan gurin fada sai yi baza wani kuna lokaci. Daina sauri mu je ka kawai Razak jira lokaci. Mun ji daɗi matasan yi baza wani gurin namu ne. Masu zagin kabar su da Allah hasada